Insha Allah na san ga waɗanda ba su ma saurari wannan waƙa ba ko su ɓarjin ta ba za su yi mamaki su ce ya za a ce a Najeriya a cikin irin wannan yanayi da ake ciki, a cikin irin wannan hayaniya da kashe-kashe da ake ciki, sannan babu sunan da kila ya yi tashe ya shahara irin Kacalla Bello Turji, sannan a samu wani ko wasu da za su zauna su tsara waƙa su biya kuɗi a je cikin studio a ɗauka a sake ta a cikin dukkan duniyar intanet, sai ka ga abu ne kila wanda ba za ka yi ɗauka shi ba. To shi harka ta adabi wannan shi ne ainihin sirrin da ke tare da ita. Mu a matsayin mu na waɗanda suke nazari abin da za mu ƙoƙari mu yi shi ne meye ya jawo da hau wani zai zauna ya ƙirƙiri waƙa kan wannan shahararren ɗan ta'adda har a je a tsara ta yi ta hau wani ya biya kuɗi ya ɗauki nauyinta saboda al'umma. Wasu za su ce aiki ne na adabi, to muna son mu kalli abin mu kuma a nazarci a ilimance shin menene mai aikin adabi wanda harkar shi ya tsara waka ko ya rubuta labari ko ya wasan kwaikwayo domin gina al'umma zai iya yi ya ga cewa ya mai da martani akan irin waɗannan abubuwa. Wannan shine tunanin da ya jawo wannan zama da zamu insha Allah. Kamar yadda nace muna da ainihin masana masu nazari waɗanda ma sun yi hannu da Bello Turjin, sun san shi ya san su. Muna son mu ji ne, zan fara da Abdulaziz Abdulaziz wanda kamar yadda aka yi bayani ya shiga cikin waɗannan dazuzzuka, ya tattauna da waɗannan 'yan ta'adda, ya yi hira da su, ya ji bayanansu, ya ga wasu abubuwa kila ma da mu da ke nan ba mu gani ba. Sannan kuma masanin harkar adabi ne, musamman abin da ya shafi waƙoƙin ta'addanci, waƙoƙin kokowa, waƙoƙin dambe, waƙoƙin ɓarayi da makamantansu. Kenan ya riga ya san wannan fage kayan ma ya shige shi baki daya. Abin da nake so mu fara Malam Abdulaziz shi ne, shin kai da ka ji wannan waka me zo maka cikin rai? Kana ganin abin da ya dace a ce an yi ne koko kawai dai nema ake a nuna cewa shi ma Turjin ai kamar kowane irin jarumi haka yake a cikin al'umma? To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da safiya da mutum ko hantsi. Ina farin cikin kasancewa a wannan wuri, kuma kamar yadda malam ka faɗa wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci kuma wanda zai haska mana abubuwa da dama. Na farko dai ni a matsayina na mai nazari farko kuma ɗalibin adabi ɓangare biyu, na farko a ɓangaren sha'awa, na biyu kuma a ɓangaren karatu, domin duka digiri na guda biyu da ne a ɓangaren adabi ne, da na turanci ne, so amma adabi kusan ko a wani yare ne adabi din ne. Na farko zan ce wannan waka kusan ni a matsayina wanda kamar da na bada wannan wato bayani a kaina, ba wai ta zo ba abin mamaki ba ce, domin zan ce kamar kasu zurmi ne na zamani. Ga waɗanda ba su san waye kasu zurmi ba, shahararren makaɗi ne na maza da aka yi a yankin ƙasar Zamfara, wadda kusan yanzu ita ce cibiyar wannan matsala ta tsaro, wadda kuma ga duk wanda yake bibiyar al'amura ya san ko kuma yake da sanya kan tarihin wannan yanki, ya san cewa yanki ne wanda shekara da shekaru, tsawon shekaru kusan ɗaruruwa ma za a ce, ba za a ce gwammai ba, yanki ne da ya yi shuhura wajen harkokin ko kuma in ce tara waɗanda za a iya kira ɓata gari ta ɓangarori daban-daban, ɓarayi ko kuma maza 'yan farauta, mafarauta, jarumai, 'yan tauri da sauran mutane iri-iri, har ma kuma kamar wasannin dambe da sauransu. Za a ga cewa nan ne cibiyar irin waɗannan abubuwan. So shi wannan makaɗi da yake mutumin Kaduna ne, shi Adamu Ayuba, wanda aka saka waƙar shi yanzu ya da amurabar jos yake, ban san yanzu ko ina yake ba. Ba shi kadai bane ba shi a yanzu, kuma kamar yadda nace ba shi bane, ba su suka fara wannan abun ba. A yanzu a ƙididdiga kusan akwai makaɗa ko kuma mawaƙa irin waɗannan, ko masu amfani da abubuwan gargajiya, ko kuma kamar shi wannan da ya amfani da piano na zamani,
kusan mutum akalla 10 waɗanda suka yi wa irin waɗannan ɓata gari 'yan bindiga akalla mutum kusan 40 daban-daban waƙoƙi iri-iri. Kuma a wani mataki zan iya cewa tana nuna cewa dukkanmu mutane ne, so akwai wannan ɓangaren na cewa a matsayin mutum ɗan adam mai iyali, mai jama'a, mai son ya burge, mai son a san shi, mai son a yabe shi, duk yana cikin abin da ya sa wannan adabin ya samu kuma yake wanzuwa a yanzu haka. Domin su waɗannan 'yan bindiga su ma kamar yadda idan an saurari wannan waƙar za a ji su ma mutane ne. Ya faɗi iyalansa, abokanan shi, yaransa da sauransu, matansa guda 3, Halima, Sadiya, Aisha, Halima, Aisha da I think Hadiza. Sadiya ita ce Halima din, Sadiya da Aisha I think da Hadiza, matan Bello Turji guda 3 ya faɗe su a ciki, ya faɗi wasu 'ya'yan shi, ya faɗi kamar da na ce amma abokan mu'amala. So duk wannan idan ga wanda ya koma in ina so ya ɗauke mu kaɗan baya a tarihi, za mu ga cewa kamar da na ce kusan kasu zulmi ne na zamani. Ni farkon da na je Zamfara, wannan shiya ɗin da za a iya cewa ƙasar su Bello Turji, ƙasar su kasu zulmi, ƙasar su manyan barayi na da na yanzu da kuma makaɗan, tun da yawanci makaɗan su ma of course dama yawanci irin wannan abu yana tsoruwa ne a inda yake ga wanda za a ce Kannywood, yawanci 'yan wasanta 'yan Kano ne da sauransu ko kuma mazauna Kano. So su ma wa'annan makaɗan yawancinsu 'yan wannan yankin ne na Dumburin, na Ajja, na Maniya, nan dai wannan shiyar wadda in da wanda yake sauraron ka su kuma ya duba ya nazarin waƙoƙinsa zai ga cewa ya faɗi wannan, ya yi taswirar wannan a waƙoƙinsa ba ɗaya ba biyu ba. Misali in ka duba waƙar bawa saimami wani ɗan tauri, ya yi faɗi wannan gulbin nan na wanda daɗin irin wannan abin da yake na taswira zai wanzu har yanzu. To tun a wancan lokacin ya yi maganar gulbin wato na bunsur ɗin nan wanda ya taso tun daga wajen yawa ya tangaro tun daga, ya danganta da inda ka fara, tun daga Katsina ya tafi har Sokoto, ko kuma daga Sokoto actually daga Katsina tun da gangarawa yake ya tafi daga wajen yankin Malumfashi, wajen yankin Dutsen ma ya shiga kasar wajen birnin Magaji, ya shiga wajen Shinkafi, wajen Zurmi, ya zai Zurmi Shinkafi, ya gangara har ya tafi a yankin su Sabon Birni a jihar Sokoto ta yanzu, inda yake cewa ba mai ratsa gulbin ga ya suna ko ɗan gidan wane. So yana faɗar irin, saboda yanki akwai mazaje sosai 'yan tauri waɗanda kuma dama a tarihance kamar da na ce wani lokacin idan matsala ta faru, actually ina kokarin yi wannan point tun da farko, cewa yawanci mutane mukan manta ko kuma muka yi kokari mu manta jiya, sai a ga kamar abu yau ya fara. Amma idan aka duba ta bakin sarkin taushin Katsina ko mafarin cikin duniyar nan ya ce maimai ne idan an yi shi tun da, za a ga cewa abubuwa ne waɗanda suna da tarihi kwarai a baya, waɗanda ba sabbin abu ne kawai dai, wato salon abubuwa ne suke ko kuma kamarin abun ya fi na da. Misali idan ka ɗauka ko ba'amalar mu mata yau da kullum, ko kuma yanzu misali mu'amala tsakanin saurayi da budurwa, wanda da sai an yi wasiƙa ko kuma an samu ɗan aiki an aika an yi kaza, yanzu ga WhatsApp, ga su DM da wane ne na social media da sauransu, wanda ana yin interaction ta wannan a yi abubuwan da za a yi ba tare da ma wani ya gani ba. So sai mutum wanda kuma bai tunanin cewa a dama fa akwai irin wa'annan, kawai dai yanzu akwai wani abubuwan nan zamani. So su ma waɗannan da kaɗan-kaɗan da kuma ta'addancin dukkansu ba sababbin abu ne, abubuwa ne waɗanda suke da tasiri, suke da tarihi. Shi nike zan kaɗan kila jaddada mana a nan wurin ɗin, duk irin abin da wannan waka ta yi da ta da hankalin da ta yi da yadda mutane suke ganin cewa kamar wani abu ne sabo,
ba sabo ba ne. Kenan an taɓa yin irin su turji a can da. Idan ma ba a yi su a matsayin 'yan ta'adda ba, an yi su a matsayin barayi, an yi su a matsayin manyan mafarauta, an yi su a matsayin manyan sarakunan ainihin da ya shafi gargajiya. So wannan shi ne kamata a cikin irin gidan haka an yi irin wannan kuma kamar yadda nake faɗa yanzu misali in ka duba akwai ma sata cikin satin nan a Facebook nake commenting akan wani yayi ya kawo wani sharhi akan Kano a shekaru kamar 80 da suka wuce ko 90 lokacin da ake aikin littafin bajiri na kamusin da 30 da wani abu to kaga na wannan lokaci yana bayanin irin haka kusan shekara 80 din da yake nan yana bayanin yadda rayuwa take a wannan lokacin sai inda ya kawo din ya nuna cewa akwai matsala ta tsaro domin ba a yawon dare, an hana fitar dare, idan dare ba a fita daga gari ana rufe kofa ana kaza da sauransu. Akwai saboda akwai ishu na masu sata waɗanda ba su ɗorawa ko suke wani abu makamancin haka. Sannan kuma sai nake cewa to ai ban daɗe ba akwai littafin da maybe wasu a nan ba za su san shi ba, labarin baba wato baba of Karo, wanda aka actually ainihi wata baturiya ce matar wani bature MD Smith wanda ya zo yana bincike ita ma kuma sai take taya shi musamman saboda akwai matsala akwai al'ada ta ce matan aure namiji ba zai wanda ba mahara musu ba zai iya ya mu'amala da su ba, don haka sai matar shi take taya shi wajen hira da mata domin tattaro bayanai. A haka ta bawa wadda lokacin ma tsohuwa ce sai ta rika bata labarin a wancan lokaci ta rubuta kuma ta fassara zuwa turanci aka buga da farko kafin daga baya a buga da Hausa. Sai nake cewa a labarin bawa akwai inda take maganar ko kuma in ce ma abubuwa da yawa waɗanda yanzu za mu rika ganin kamar sabbin abubuwa ne ko kuma a ce ai zamani ya sa, amma za a ga cewa a wancan lokacin misali karuwanci, misali ko abin da mahallin shahirin da yake da wannan maganar shine akwai kamar karkuwa da mutane duk da lokacin akwai bauta ana kama mutane to amma kuma ana iya biyan kudin fansa wanda babu ta bada misalin an kama babar matar babanta da wata aka tafi da su daga baya suka samu labarin inda suke aka baban ya je yayi aka biya kuɗi makudai ko kuma wasu abubuwa da aka samu aka karɓa. Za mu dawo inda za ka ƙara jiki da wannan sun ke kuma wajen Sulaiman yanzu. Shin don wannan abin ya faru a baya mun samu 'yan ta'adda, mun samu 'yan daba a baya, an samu kashe-kashe da tashin-tashina, yanzu kuma mun zo cikin wannan zamanin mun samu irin su bello turki sauran mutane su baki daya, mun samu mawaƙan su kamar yadda a samu mawaƙa can baya. Shin wannan dama ce a gare mu da za mu ce shikenan ba za a iya juya wannan lamari ba sai dai kawai a bashi a yanda yake? Idan ka tuna ita kanta wannan waƙar kai ka fara sada ta daga gare mu, so idan har ka nemo ta ka ganta ka yi nazarinta akwai abin da kile yake cikin ranka game da wannan waƙar da ya sanya a matsayinka wanda ke nazarin al'amuran tsaro da yadda za a kawo daidaito a cikin al'umma, ka ga cewa wannan waƙar tana da muhimmanci a santa a yanzu. Da ni abin da ke damuna shine idan har mun yadda an yi abin nan a baya, kashe-kashe muna ma a riga an saba, to amma irin wanda ake a yanzu, irin wanda ake yanzu a kashe mutum 100, 200, 500 a jikkata al'umma, a jikkata ƙasa baki ɗayanta, sannan kuma a ɗauko wannan ginshiki ana waƙe shi, kai a cikin ranka dan Allah ya kake ji? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro barka da safiya. Ko kan fara ma cewa komai zan so in yanko wani magana da wani ɗan gwagwarmaya da ake kira Steve Biko ɗan South Africa ya ce, zan faɗa a turance ƙila na za ta fassara don ta yi alkawarin za ta yi fassara. Ya ce the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Wato abin da wannan yake nufi shine makami mafi hatsari da ke hannun azzalumi shine zuciyan wanda yake zalunta. Su Bala Usman suka ce liberate your mind. So abin da yasa na kawo wannan bayani
shine abin tsoro ne wannan waka na turji balla turji da aka yi da kuma wasu ma da aka yi duk da kamar yadda malam Abdulaziz ya faɗa na so ɗauko wannan to amma da yake ya ɗauko zan ɗauki wani salo na daban. An daɗe ana yi, an yi barayi gaggan barayi da aka san su, misali a cikin garin Kaduna akwai gida na wani sanannen barawa da aka sani wanda an samu ɗan ƙwairo ya mai waka, akwai wanda sun san Scorpio sun san Scorpio, kuma ya kira a wakan ya ce Scorpio namijin gaske, yana nuna wani gwaska ne wanda abin da ya yi ba kowane namiji zai iya ba, shi yasa ya mai waka. Duk da kasancewan shi mawaƙi ko mai wani irin tunani ko marubuci da sauransu, ba za ka iya takaita wannan fikira da abin da Allah ya bashi ba, ba za ka iya ce mai ga yanda zai rubuta abin da zai rubuta ba. Hasali ma shi wani marubucin irin ma abin da yake son rubutawa ke, idan ka hana shi rubutawa ba zai iya rubuta komai ba. So amma idan kuma muka kalli abin da yadda ta'addancin nan ya zama muna alaƙaƙai, ya ji mana kusan shekaru 10 musamman na wannan zamani da ya zo, za mu iya takaicin wannan waƙa da aka yi ma wani wanda mutane suna ji, wani yana jin wane shi ne wanda ya kashe yayana ko ya kashe mamana, ko wannan shi ya ƙona gonarmu ya talauta mu ya samu a halin haulayi. Yana da matuƙar takaici idan ka ji an waƙe irin wannan. Dan da aka sa waƙan na ɗan yi psychological analysis, na ga wasu sun fara ɗan kaɗa ƙafa da sauransu saboda waƙan ta yi daɗi. To amma kuma menene shi turjin, shi annoba ne ga al'umma, kuma sai ya zama na al'umman kamar an muka duka ne sai a hana ka kuka, ko a ƙara maka kuma da wani abu na takaici. Shi ne abin da ya faru a nan wurin. So amma shi a kullum abu guda biyu ne, mutane kala biyu ne. Akwai magina, su gini suke yi, builders, akwai masu rusawa, akwai destroyers, akwai wanda specialitin su kawai in wani ya gini su rusa, ba za su, akwai masu rusawa ni ban cewa so Abdulaziz zai fada akwai wanda su idan aka yi gini rusawa za su yi abin da suka iya kenan, ba abin da za ka yi da su, kuma duniya ta nade haka duniya za ta tafi. Motanka zai iya tuka ka daga nan zuwa wani wuri da kake so ka je cikin kankanin lokaci, kun ga abu ne mai kyau. The same mota idan ka yi amfani da ita ba daidai ba sai ta kashe ka, idan ka je ka zabga giya ba daidai ba ko kai wani abu ba daidai ba sai ta kashe ka. Cokali wannan da za ka tsoma a zuma ka lasa ka ji daɗi, the same cokali yana iya zama makami. Idan muka samu mutane suna waƙe turji, suna specialization ɗin kenan, ya kamata mu samu mutane da za su fito ta wannan salon su yaƙi irin wannan aƙida. Shi yasa 'yan siyasa kanta ba ta tafiya sai da waƙa. Tun asali siyasa da waƙa take tafiya. Shi yasa kuka ga mawaƙi irin Rarara ya shahara, ko kana san shi ko baka san shi. Ni kai na wataran naji sai na dan sannan gane. So suna da tasiri ne wurin mallakan zukatan mutane. Shi yasa waƙa yake da tasiri. Akwai wani waƙan da ya daɗi sai aka ce ai ko malam ba zai ce ba daɗi ba, sai dai ya ce me, sai dai ya ce ba kyau. So a irin wannan ƙarni ina ga irin wannan taro yana da mahimmanci, da kuma shi ginshiƙin ma da ya kawo mu na wannan taron abin da ake magana a kai. Muna so mu samu mutane masu murya. Shi kullum abu kaman bokiti ne da ba komai, duk abin da ka zuba shi ne zai shiga. Kaman zukatan matasa ne, kaman takarda ne da ba a yi rubutu ba, duk abin da ka rubuta shi za a karanta. So ba magana an waƙe turji ba ne, maganan shi ne ina su ma waɗanda za su zo da muryoyinsu su mai da martani su kuma sa zukatan mutane, ba wai an kashe min mutum
an waƙe turji, idan wani ya zo kuma ya yi waƙa against irin turji, shi wanda yake cikin wannan matsala zai ji daɗi da sauransu. Kuma ba sai irin wannan waƙan kayi shi directly ba, in ma kana tsoro kana iya waƙa akan zaman lafiya. Na san kowa ya tuna waƙan da ake cewa one love keep us together. Har yanzu aka buga shi, ko da kana faɗa ni da wani bangare kuka haɗa wuri ɗaya, da an sa waƙan nan sai kaga kowa yana jujjuyawa, sai ka ɗan ji wannan mai ake kiran shi ne san ƙasa, patriotism ɗinka ya fara ɗan dawowa da sauransu. Alhamdulillah. Masha Allah, bari mu kuma wajen da Jalaludeen. Kai fage biyu ne. Maradun ina jin kusan dare. Na'am? Yawwa da ce duk dare bacci matsala ce. Al'umma wannan yanki baki ɗaya duk abin da ya shafi wannan kamar yadda Abdulaziz ya faɗa. Dama nan gidan abin yake. Ya ga dai yanzu kawai saboda kila hanyoyin da ake fiddo da waɗannan abubuwa ne suka bayyana, musamman abin da shafi ne social media da makamantansu. Sannan kuma kai marubuci ne irin na waɗannan waƙoƙi amma a cikin Ingilishi. To ba ma wannan kaɗai ke da mahimmanci dai a wurina ba, abin da ke mahimmanci shine kai ɗan mai da matali ne. Ba ka taɓa yadda ka ga abu haka nan ba kawai a zube, musamman abin da shafi zalunci sauransu a ce kawai kai shi. Ka yi rubuce-rubuce tun daga shekaru wajen shekara 15 zuwa yau, waƙoƙi ne da labarai da waɗannan abubuwan. A matsayin wanda yake a cikin wannan yanki, a matsayin ka na manazarci malami wanda ke da ainihin PhD a wannan harka ta rubutu musamman waƙa, ya kake ji game da wannan waƙa ta Poetic? Masu sauraron mu kwan lahiya, ko wanda tsuntsu kukan gidansu yake bi. Wato na mu'allim, ni ranar da fara jin wannan waka ta Bello Turji da Adamu Ayuba yayi, wadda Sani Blaki Dutsen Kura ya dauki nauyinta, abinda bai mamaki ba gaskiya, saboda akwai abin da suka faru baya wanda in mutum na da wani experience din ba abin da wanda zai bashi mamaki ba, kamar yadda Malam Usman ya point out a Sulaiman lokacin da aka kunna wannan waka ya ga suna kada kawawansu, amma ko lokaci guda suna ji ana kiran sunan Turji, gidan su ya bashi sai suka dakata. To kaga su yi abin da development yake dan na mixed feelings. Akwai hanyoyi da ake kallon mawaki ko jarumi, nan muna magana ne akan abin da shahi adabi da kuma wake irin wannan na baka, musamman da zamu kira wannan kamar irin wata gurbatacciyar waka ce, amma we cannot remove it from adabi, tana cikin abin da tsarin adabi. Idan ma kuma ga ma'ana shi kashi adabi yana da huskoki kala-kala, kamar na asalin na ma'ana tashi abin da wanda shahi kamar kila ce ana gayyatar mutum kamar liyafa haka, dole sai wanda ka sani wanda an makusancin ka. Akwai kuma ma'ana wadda ke da alaka da lugga, inda za mu kalli ta fuskar fasaha da ɗabi'u da sauransu. Akwai kuma da za a koma bangaren ilimi, inda ake magana kan abin da shahi fasaha ta al'umma. So wannan wata fasaha ce wadda ake tura ita daban. Ba zan manta ba, na yi aiki a wani kawai da ake ce mai ƙetaren bare-bari a wuraren tungan magadi, da yana kamar ma nan ne tushen asalin banditry as far back as 2006. Wasu na cewa fara kamar 2011, amma ba haka bane, abin ya fara long before lokacin. Shi Abdulaziz ya sani, shi da ya tattauna da yawancin su. Akwai abin da ake ce ma da ya ta fahimta a issue na security kamar wani spectrum ne. Nan wani end muna da adalci da wani end kuma muna da zaman lahiya. Idan akwai zaman lahiya ga al'umma, za ka ga cewa akwai adalci cikinta. Idan kuma ka ga cewa babu zaman lahiya, so in ka koma bayan ka bincika akwai rashin adalci. Abin da kisan bai in fitna shi ne, akwai lokacin da ne wannan aikin na kiraya 2006, in ka je ga ƙauye sai ka tuna da hakimai kun tattauna da sauransu. So lokacin akwai ɗan conflict tsakanin makiyaya da manoma, sukan zo su tattauna da sarakunan su hakimansu a musu shari'a. Ni dai abin da na gani wannan lokacin rashin adalci da gani kusa, an cuta ma wannan hillarin da gani wurin nan, an musu ba daidai ba, an haice su. Za ka an sami laci ya je sai da shanun shi da yawa, ya zo ya kawo su kawai a yi resolving din na conflict. So wannan abun ne ya ta'azzara su, wannan abu ne ke ƙara ƙona su idan ana musu adalci. Kamar da ake yawan cewa bai laci bai da yahiya, ko mai kamishi sai ya rama. So irin wannan abun ne su mutane wanda a bangaren su suna ganin su turje kamar wasu jarumai ne,
gare su. Mu kuma nan mutanen waje muna ganin su kamar miyagun mutane ne, mashaya jini, masu kashe al'umma da sauransu. So su a ganin su suna waka ce ta maza bangaren jarumta. Muna da kashe-kashe waƙoƙi da yawa, mawaƙan na masarauta, mawaƙan na sana'a, mawaƙan jama'a da sauransu. Sannan muna da maza kamar yadda Abdulaziz ya bayani a kasu zurmi ya faru tun can, yanzu kuma samu wani Adamu Ayuba. Amma akwai bambanci. Lokacin da na tawa da magana ta ce shi deliberately called Turji a terrorist. Amma wancan bangaren, wancan inda aka yi to ba za mu ce musu terrorist ba. So akwai bambanci kwarai da gaske. So wayancan muna ɗaukar su irin waƙoƙi da za mu yi alfahari da su, mu yi nazarin su a cikin adabi saɓanin abin da ke faruwa yanzu. Saboda duk wanda ya san yanayin da muke ciki yanzu, an san cewa yanayi ne wanda kowa na bakin ciki, sannan a ce lokacin da ake wanda bakin cikin an ji kai wani yanzu kawai ya fito da wata waka yana kururuta yana kambama mutane irin su Turji. Akwai abin na tashi hankali a cikin wannan al'amari. So a bangaren na matsayina na marubuci, ni na ga wannan kaman wani nunawa ne na kasawa ga mahukunta da kuma kasawa ga jami'an tsaro da kuma mu kamar al'umma da ke hulɗa da su wayannan na mutanen. Saboda kamar da duk da ya bayyana lokacin da ke wata gida a bidiya, akwai mutane da yawa wayanda ke taimaka ma wayannan barayin, ba su kada ke aikin ba, suna aiki da mutane da yawa, tun daga masu kawo musu abinci, masu kawo musu makamai da sauransu, tare suke aiki. To kake nan wannan kasawa ce ga mu al'umma, kasawa ce ga jami'an tsaro, kuma kasawa ce kuma ga abin da ga ita kanta hukuma. To alhamdulillah. Da kamata ta abin nan. Yes, kafin mu zo kila mu hada rarraba inda kowa zai ɗauki kasar shi. Dan wasu ma suna cewa dukkan mu baki ɗayan mu dukkan mu yan ta'adda ne. Kwarai da gaske. Da su sturjin, da su waɗanda suke faɗa da sturjin, da jami'an tsaron, da sarakunan, da mu kanmu yan jaridar, da mu kanmu marubuta da ayyukan adabin, duk al'umma baki ɗaya bana a cewa dukkan mai yan ta'adda ne. Me muke nufi da cewa yan ta'adda ne? Idan an samu informa wanda ke kawo labari na yadda za a kama mutane, idan an samu mawaki wanda ke waƙe irin yan ta'adda, idan kuma an samu waɗanda suke ganin cewa a yi wannan abin ba ma laifi bane, to yanayin rayuwar ne kamar yadda Abdulaziz ya wada bayani ne. Waƙe-waƙe irin waɗannan dama mun riga mun saba ji daga musu. To abin da muke so a riƙa yin irin abin da aka yi a daɗi. Idan an samu waƙoƙi na ɓarayi, to kuma za a samu waɗanda suke waƙoƙin akan wannan satar da kuma rashin adalcin wannan satar. Idan ana magana karuwai da karuwanci, za a samu masu waɗa karuwar da karuwancin, sannan kuma a samu wanda za su ce a'a wannan abin da ya shafi karuwancin da karuwan nan ba abu ne wanda ke da al'adunmu ba na addininmu ba, za su mai da martani. Wannan bangaren da ke son da Allah mu kalla ko da cikin minti ɗaya ne, bari mu soma da kai da ke da abin a hannu kai. Wato akwai abin da annana malam niyatawa mahanga su wayannan da yan ta'addar bai kamata a ce kai tsaye an mai musu da martani ba, dan kama ana ƙara gidada al'amarin ne. Dan na tabbata akwai wanda ba su wasan da wannan waka ba, sai da aka kunna ta yanzu sannan suka jita. So ina dalilin a kuma ana ta mata wani irin analysis, ana mata wani irin sharhi da sauransu, amma muka iya countering ɗinsu without mentioning them, without making any reference to them. Sai mu dinga rubutu wanda zai haskaka al'umma, wanda zai ilmantar da su, wanda zai fahimtar da su. Although muna iya saboda mu aje tarihi, saboda yana daga cikin muhimmancin adabi, aje tarihi da kuma abin na adana abin al'ada da sauransu. Although wannan ba mu ce mishi al'ada kai tsaye, mun kira shi da gurbatacciyar abin na al'ada ko adabi. So ni ban ba da ƙarfi ga mai da martani kai tsaye ba. Na yi so in za a yi countering da haskaka al'umma ko kuma musu bayani akan wani abu wanda zai kauda da musu da Dokta, abin da saki ake tunanin a mai da martani shine abu ne guda biyu ake kallo. Don gaba ɗaya ya zama shi ke tashi ko yaushe, shi ake ji, shi ake saurare. Idan ba a hankali ba, shi zai cinye mai, shi zai cinye kaso baki daya. Kila shi sanya mutane suke tunanin a'a a rika dan samun wasu ko da ba a kira sunan ba. Zan baka misali ne. An taɓa irin wannan tattauna nake shekara 2 ko 3 suka wuce. An samu kuma wasu mawaƙan da suka zo suka ɗan ce wani abu akan wannan. Yanzu na san akwai farfesan waƙa da shi cewa ba a canzawa tuwo suna. Yanda ɗan ta'adda yake ɗan ta'adda ne, mugu ne, masharanci ne, to a ɗauke shi a haka.
shi kuma ya hama kawo yake ganin shi a dubu mai a dubu ainihin al'umma baki daya shi matsalar ta Hausawa ce ko ta Fulani ce ta shugabanni ce ko ta talakawa ce su kaga shi ma alamu ne na kokarin samar da mafita daga irin waɗannan abubuwa so ina jin kila abin da mutane suke son su shine kada a bar irin waƙoƙin nan kamar yadda Abdulaziz ya magana an samu ɗaya ta yi tashi an samu ko kila guda 10 ko 20 ko 40 su suka mamaye to kenan za a samu me ci gaba da ta'addanci kuma a cikin halkar waka Malam Sulaiman ba sani ba ko za ka yi ƙara mana haske wani irin wannan akwai a faɗa da ta'addanci duk duniya a 2006 akwai majalisar ɗinkin duniya a ɓangaren security council akwai wani resolution da suka fito da shi kasancewan ana ta tura sojoji suna ta yaƙi shekara da shekaru in yau ana yaƙi da mutum 500 ne kan a dawo shekara mai zuwa an kashe 300 saura 200 shekara mai zuwa aka dawo sun zama 1000 dan a cikin wannan operations din akan sami human rights abuses akwai mata sai a yi rape sojoji da suke fada daga nan kawai kayan radicalizing mutum shi ma ya shiga fada kuna fada da mutum 500 sun koma 1000 2000 da kansu suka dawo suka kawo wani resolution 16 something suka ce member states should begin to address conditions conducive for the spread of terrorism meaning dole duk wasu wanda suka yi mubaya'a ga ita majalisar ɗinkin duniya dole a fara kawo wasu hanyoyi da za a wani sabon salon sassabe wannan likitan sai ya zamana a wannan lokacin ne aka samu abin da ake kira preventing and countering violent extremism sai duniya ta fara adopting which we were lucky mu ne first set of experts a Nigeria akan wannan particular aspect din so akwai abin da ake kira counter narrative da alternative narrative counter narrative shine idan sun saka ta ya za mu yi amfani da strategic communication wani ilimi mu mai da martani ne da za mu mayar wanda a kai tsaye ko sai mun bi ta bayan fage zan yi misali da wani abu da ya faru recently na siyasa ne amma misali zan yi saboda mutane su gane an samu wani tsohon gwamna na Kaduna wanda ya yi maganganu a gidan TV sai aka samu ofishin mai ba shugaban kasa shawara ofishin Malam Nuhu Bado inda na aiki suka yi responding mutane da yawa sun dai ga abin ba su gane abin da ake kira stratcom da ya faru a wannan wurin ba ofishin NSA ko sunan shi bata kira ba kuma bata fito ta adresin wani ba sai ta ce a'a idan ka ce ana ba da kuɗi ne ba a yaƙi akwai sojoji da aka kashe sun rasa rayuwarsu suna da iyalai a gidaje suna jin kalamanka misali kana cewa wai kuɗi aka bayan su suna da yan da aka kashe in kuka lura nan da na ya dawo ya sake fito da wani bayani baya magana ya sake fito da wani bayani amma saboda ya ga an haɗa shi faɗa da al'umma a wani level na ilimi so shi counter narrative ba wai sai ka kira sunan mutum ba sai ka kira ba akwai wani siyasa a nan da zai shiga wani jam'iyya da ana ta sa rai ina zai shiga kawai sai ya fito da wata kwando da abarba da waye kowa ya gane inda ya dusa ba tare da ya yi magana ba so akwai kuma counter alternative narrative ba za ku jira su ba za ku ringa haɓaka ƙananan ƙungiyoyi da ake kira community based organization CBOs za ku ba su kuɗi su yi wani abu da zai kawo zaman lafiya da zai haɗa mutane da mutane za su gane muna da ƙarfi idan muka taru za mu iya yaƙan duk wani abu da ya same mu abin da ya kamata a fara yake nan kamar yanzu wannan abin da su Nasiba da Salim wannan zaman yana cikin irin wannan ai shi kanshi wannan zaman da wannan maganar da muke ai shi kanshi kaman akwai counter akwai alternative narrative a cikin shi which is a program da muke sa ran gwamnati ma ya kamata ta shigo tana bada dama da sauransu ina jin nan ne ya kamata a ce mu shigo da shi mai ba shugaban kasa shawara akan harkokin watsa labarai ba so muke wakila mu ce ga abin da zai ba a daga abubuwan suke faruwa ni abin da ke ban daɗi shine shi kan shi din ya san abin da ake yi kafin ya zama mai ba da shawarar nan dama cikin wannan harka yake ya je wurin nan ya yi hira da su ya ga al'amuran nan na tabbata akwai abubuwa da ya hango maki na ayyukan adabin waɗanda ake a wannan lokacin ba sani ba ko kun kwana wurin
zuwa juna dawa to da inda su taba kwana na tabbatar kila sai sun je wajen dina sai sun je wajen rawa da kaɗe-kaɗe da sauran abubuwa waɗanda ake gudanarwa a cikin dajin saboda harkar adabin tana nan rawa da kaɗe-kaɗe suna nan harkokin da muke irin na rayuwar da kullum kuma suna yi baki daya kamar binciken da muke yanzu akan wannan fagen yanzu muna son mu gano irin wani irin abubuwa suke na nishadi duk ana yaƙi ana kashe jama'a amma suna nan sahi domin su na nishadin su na waƙoƙin su na auren su na rayuwar su ta yau da kullum shin lokacin da ka shiga cikin wannan daji a lokacin ba kana tare da gwamnati ba ne kana tare da gidan jarida ne na tabbatar idanunku sun gano abubuwa da yawa waɗanda idan muka kalle su a yanzu za mu iya cewa fito ga yanda za mu iya yi mu ga an yi maganin irin waɗannan abubuwa musamman abin da ya shafi adabi ba mu yana sama wani ce a'a abin da ya shafi ne sai an ga an kawo zaman lafiya bar ƙarfi da yaji wannan ba hurumin ba ne amma a matsayin mu na waɗanda suke adibai waɗanda suke hulɗa da abin da ya shafi adabi waka zube da makamantar su baki ɗaya shin kai a matsayinka na marubuci me za ka iya yi kaga cewa ka ɗan sauƙaƙa waɗannan abubuwa a wajen abubuwan da za ka fitar ba mu san mu ji kawai waɗannan amon da yake ta yawo nasu ɗin mu ma namun ya shigo ta ina ta wata hanya mawaƙa ne marubuta ne na taban zube masu wasan kwaikwayo ne a rika ganin su suna fita kila gwamnati ba sa hannu daga cewa abubuwan da kamar yadda Sulaiman ya bayani ya zama alternative ne narration. To zan fara da magana alternative narratives kamar yadda kai magana. Na san akwai cibiya ta jami'ar Usman dan Fodiyo da take kokari kwarai da gaske wajen wato haɓaka irin waɗannan alternative narratives ɗin, wato a samu wasu muryoyi waɗanda suke yaƙi da waɗannan abubuwan ko kuma suke kira akan haɗin kai da sauransu. Sashen harsunan Najeriya ina amma akwai wata cibiya ina ga Center for Peace, akwai Center for Peace wadda suna haɗa gwiwa da sashen harsunan Najeriya ɗin ne. So an samu irin kamar akwai su Bello Alkanci da sauransu waɗanda sun yi wake-wake haka an yi gasa an yi ta Hausa an yi ta Fulatanci sannan kuma na san a more popular culture akwai rarara ma ya yi waka ta ƙoƙarin haɗin kai. To amma ka san wani abu musamman ma waɗanda mu da muke ɗaliban kuma da ɗaliban adabi kamar harshe suna da wata kamanceceniya ta cewa baka tilasta wa mutane ga abin da su saurara. Misali na san a taso ku akwai wannan a lokacinmu akwai misali da a ji kana an tara aburo ana sauraron bambali wani da tijan unguwa zai ce yaran na ba ku jin magana za su cika ga abin da ya kamata ku saurara amma ku ga abin da watakila kuke so ku saurara. So wani lokacin ni na ganin of course ba wai gajiyawa za a yi ba da su masu da ku tunda ba zan ce su ba tunda nan ina adiresin da mutanen da za a iya cewa creative ne. So da ku masu wake-wake da rubuce-rubuce da sauransu ko drama da kuma gwamnati da sauran waɗanda masu ruwa da tsaki ba wai gajiyawa za a yi ba amma kuma mu sani cewa kamar yadda ya ce ba za ka yana da wahala ka karkatar mutane ga cewa ga abin da za su saurara. Yare yana cikin abin da kamar malamanmu suke cewa wasu yarukan suka zama ba sa girma wasu suka bunƙasa saboda akwai misali kamar faransanci waɗanda su suna da ka'idoji da wane ne kalmomi sai an tace an yi wane ne amma kamar yarukan da suka bar mutane sasakai kamar Hausa din za a ga cewa tana bunƙasa yanzu kullum ana samu sabbin kalmomi a Hausa waɗanda shekara 10 ko shekara 5 ba amfani da su. Akwai registers akwai wani lokacin ma kamar slangs ne amma su shiga cikin mainstream za su wato yare wata kalmomi ne da waɗansu mutane kalilan suke amfani da su amma sai ga an abu na to ita ma shi ma aikin adabi abu ne wanda ba za ka kamar yadda ba ka iya ba magani wani ba za ka iya rubuta ka ce ka je ka sha wannan. So amma idan aka yi sa'a aka ci gaba da yin kokari din sai ka ga wata ta zo ta yi fice ko kuma wasu rubuce-rubucen ko waƙe-waƙen sun zo sun yi ficen da zai dakushe ko kuma ya ƙara ƙarfafa wa mutane gwiwa wajen tunanin zaman lafiya da kuma haɗin kai. Jalaludeen so nake mu dora akan wannan
kai marubuci ne, ka rubuta littafi wanda ke na zube, ka rubuta na waka, sannan kuma ka haɗa ainihin gwiwa kai da Maryam Gatawa wanda ku samu da wani littafi shi ma akan waɗannan rikice-rikice da waɗannan tashe-tashen hankula. So nake yanzu ka ba mu misali da kanka a matsayinka na marubuci wanda kai in ka gani ka ga jariri a bayan mahaifiyar shi mai kwanka ce ko shi gina Allah raya, a kai ba za ka ci Allah raya ba sai ka tambaya wani ne mahaifin shi. Yawwa me ya sanya kake wannan? Yana da muhimmanci saboda mutane su gane cewa ba kowane adibi ba ne kawai zai bi haka nan kawai sharholiya a ta sharholiya. Akwai abin da kira aƙida a wajen rubutu, akwai abin da kira aƙida a wajen waka, ko akwai abin da kira aƙida wajen wasan kwaikwayo, ko wajen rubutu ma haka nan kawai ko da ke yau kullum. Shin ba ka ganin cewa ya dace a ce matasan mu yanzu an ba su irin wannan dama su ma su fara koyi irin waɗannan yanayi na mai aƙidantar da abin da suke rubutawa? Ƙasarmu, al'ummarmu, al'adunmu, addininmu ya zama da shi ne za mu mai da hankali akan shi fiye da mai sharholiya ita kanta. Sau da ka koma cikin waƙar da ka rubuta cikin turanci, duk da cewa nan ba turanci za mu yi ba, amma kana iman bayanin ta. Waƙar da ka rubuta wadda ta ce ba defiance. Me kake so ka yi a cikin wannan waƙa, sannan me zai ƙara matasa masu tasowa game da wannan yanayi? Ita wannan waƙa da rubuta ta sunanta defiance da turanci, na rubuta ta ganin tun 2011 lokacin akwai wanda suka yi compounding har suka sa da rubuta wannan waƙen da baka. Na farko akwai rashin tsaron, duk lokacin bai kamar sosai ba, da biyu kuma akwai abin da faru da ya shahi fuel subsidy protest wanda aka yi a lokacin Jonathan, sai kuma abubuwan da ba karasa ba. So gaskiya lokacin muna 'yan matasanmu we in our prime, sannan kuma irin kan muna zafi sosai. So shi yasa lokacin da na yi hira da Daily Trust ina ga October 2012 lokacin Adam Ibrahim, shi ma he paid attention to that particular point. Defiance wadda da gaske ina cikin tashi hankali a matsayinka da marubuci, ka san cewa kana da haƙƙi da ilmantarwa, akwai amana tsakaninka da al'ummarka, kana haƙƙi na adana al'ada, kana haƙƙi na ka faɗakar da su da sauransu. So wannan tunanin shi ya ƙara min ƙwarin gwiwa na zo na bayyana cewa wannan lokaci ne da ya kamata mai rising against tyranny, mai rising against injustice. I think when I wrote this point, at that point I shared it with almost 5 people lokacin. Richard Ali is here. Richard Ali was the first person to read the point lokacin. Dan daga nan sai sharing ta da mai gidana Professor Tahir Malam Tahir na Dan Fodiyo, da mutum na uku shine Aliyu Musa wanda ke Germany. Then the fourth person was Darja Abdullahi, sai Ismail Bala. Dan ma shirin time forward a lokacin. So wannan lokacin muna son mu faɗakar da matasan mu cewa bai yiwuwa kana cikin al'umma ana zaluntar al'ummarka amma ka kan bakinka ka yi shiru. Kana matashi maji karhi, kuma kana matashi Allah ya baka hikima ta rubutu, saboda turu wannan rubutun nan za ka samu kai da sako inda ma ba tsammani ya kai. Yanzu ga shi ga harkar ta adabin na adabin na social media, for example, yanzu inda yake zuwa ba wuri ne inda kowane adabi zai zuwa ba. Muna amfani da rediyo da talabijin, amma shi wannan na media din ya fi zuwa inda ake son ya tafi. So wannan lokacin mai aiki da wannan damar ne sai muka dinga isar da sako, kuma ya tasiri sosai. Dan wannan shi ba mu dama daga baya, ina ga around 2015 muka yi coming up with wata kungiya da ake cewa Zamfara Circle Community Initiative. Har yanzu tana aiki, sannan kuma har yanzu ko wanda sati muna ba da weekly report akan abin da ya shahi rashin tsaro a cikin Zamfara da abin da kewayenta. So wani waƙi na son na sanar mutane cewa munan na mawaƙa jiya akwai abin da ya faru nan daga lokacin da muke sauraren na Poetry Slam. Rabin wanda suka yi performing jiya su yi ne akan abin da shahi rashin tsaro. So wannan abin sai ke irin ƙarin tsammani, although ni banda wanda hikima ta Slam, amma ina da hikimar ta rubutu, sai dai dinga tunawa da abubuwan da ke faruwa can baya. So shi kuma littafi na Echoes of Carnage, littafi ne wanda kullum ka hau media za ka gana maganin zamfara. So Maryam Gata came up with the idea, that was 2028 aka fara aikin, da cewa bari a also punch mutane a tattara saboda su yi wani tasiri. So aiki ya dan tsaya daga farko, daga baya kuma sai ta yi consulting ne da Ismail Bala, sai muka ga da ya kamata mu bi, muka tattauna, muka yi consulting na Professor Adamu Tsahe, har muka zo da wanda littafin da muka wallafa.
wanda muna da ina ganin poems sun kai kusan na kwara 80 kuma cikin su akwai sanannun marubuta irin su da Abdullahi irin su Halima Matazu kuma duk suna magana ne akan abin da shafi matsalolin tsaron da kuma da fara ke wani kenan muna iya yi a matsayin mu na marubuta muna iya yi a matsayin mu na masu nazari ko da ko ba mu hito mun ce ga abin da muke yi ya zama al'adar mu ya zama tunanin mu shine fahimta da yawa wannan shi ke da muhimmanci kafin kidan mu koma ga masu saurare zan zo malam Sulaiman ya min takaitaccen bayani game da shin kana ganin waɗannan waƙoƙi da ake bayan ta'adda ba za su iya zama abin da hukuma ko kuma jami'an gwamnati za su yi amfani da su ba wajen gano irin matsalolin da za a iya magancewa idan aka ɗauke su aka kai su cikin wani wuri aka samu masana suka zana suna nazarin su za a iya gane sirrin waɗannan ainihin ta'adda bela turijin da sauransu baki daya in ka samu waka a 40 da aka yi masu ka zauna a matsayinka da wanda ke nazarin tsaro da harkokin ta'addanci ba za a iya samun wani abu da zai iya kai mu ga magance irin waɗannan abubuwan ba? already akwai intelligence content a ciki za ka iya tracing so many abubuwa yanzu ko mai mawaƙin na hadda ba da number waya 0 wani tabbatar kila har ya samu alarm yes dan gwamnatin bola ya sa an nemo shi ya sa lokacin nan ya bace aka dinga ina za a gano shi to ni ba baki nake so a yi ba a'a waƙoƙin mu a matsayin masu nazarin adabi muka ɗauki abin da aka rubuta duk sirrin da ke ciki za ka gano shi idan matan shi guda 3 ne mun ji za mu nemi ina iyayenta iyayen shi kai shi turjin ƴaƴan shi ina suke zaune Abdulaziz ya shiga wurin ya san da yake daga cikin waƙoƙin za mu iya gane wuraren za mu iya sanin su so su sojoji da jami'an tsaro za su amfani da waɗannan kayan adabin su ne su kai ga ainihin waɗannan 'yan ta'addan shi ba daga cikinsu a samu hanyar za a bi magance ta'addanci sosai shi yasa a dunkule na ce suna akwai intelligence content a ciki amma abin da zan faɗa a gurguje na ga yana da matukan muhimmanci lokacin da nake tasowa akwai kawuna ma'aikacin BBC ne late Adam Yusuf BBC nakan taya shi mu je in zai ɗau rahoto da sauransu nakan rike mai rediyo su sai je wani rahoto akan faɗin da ake da America da Saddam Hussein sai da aka gama rahoton na mayar mai da rediyon shi muna dawa sai na ce baba wai me yasa America za ta faɗa da su da Saddam shekara kusan 12 a tura komando mana ko Rambo saboda menene gwamnati na America ta yi investing a Hollywood suna fitar da content da yake ɗaukaka America yake nuna ta wani yana ganin America ta faɗa da Najeriya within 1 second an gama da ba haka bane wato akwai abin da kira psychological warfare gwamnatin must sit tight dole ne a sa kuɗi a Kannywood ko kana son su ko baka son su because idan baka sa kuɗi a irin wannan kafan ba za su yi abin da za su yi Alinuhu zai yi tsalle-tsallen shi yadda ya ga dama ba abin da za ka iya yi dole ne mai investing a irin content da suke fitarwa shi yasa duk ba mu da kishin ƙasa a yi fim wanda yake nuna kishin ƙasa yake nuna son ƙasa yake nuna sacrifice wa ƙasa shine zai sa mu ci gaba amma gwamnatin ta naɗa hannunta a irin wannan situation din bature ce pulling the blanket over your head will not solve the matter will still remain there kamar dan giya ne ya sha giya dan ya cire worries din shi by the time giyan ya clearing the problem will come back zai dawo normal alhamdulillah ba mu sani za mu dan dauki mutum biyu ko uku mutum biyu sun yi kaɗan wallahi za mu zo mu ji ainihin ra'ayin waɗanda suka saurare mu ko da mutum biyu zuwa uku insha Allah bari mu soma da ga wata nan za mu zo kanku za mu zo insha Allah mu kyale na kawai ya ni ke da ba a hannu tambaya ka any of the panelists can answer but ina da tambayoyi biyu za an bani dama A is directed to Abdulaziz and duk ranar da aka ce yau babu Abdulaziz, who is the person that will take over what you're doing in the aspect of investigative journalism? That's too personal. It's not personal. Like
we have so many journalists interested in investigative journalism, Yes. but the worst part of it is that everyone knows how we are scared of dying at the forefront of Yes. finding out information. Okay. Who is that one person that if you're not there, will look out at the That's person? all right. Yeah. And the second question Don quickly. Allah ɗaya ya isa for time being. Za mu dawo. Ga wata nan kusa. Hello. Tambaya na shine su waɗannan mawaƙan da suke yin waƙoƙin nan. Shin wani irin tunani ne da su wanda mu ba ma gani ko wani irin perspective ne da su wanda mu as yadda muke ganin abu kawai ba daidai ba? To su me yasa su suke ganin abin da waɗannan Ba su ganin shi a matsayin ba daidai ba. Ba su ganin shi ba daidai ba suna kan ba masu. Abdulaziz wannan shi ne a sama kita. Sai nan wajen maza. Yes, ga wannan. Bismillah, bismillah, kai. Salamu alaikum. Sunana Dabo. Tambaya ta ita ce shine akwai magana da kuka yi na samun cikakken fahimta kan irin wannan al'amura. Yayin da muka ga irin wannan al'amuran na wanzuwa ko na wakana ya kamata a ce mun san menene tushensa. Ina iya kusan 30 baya lokacin da aka yi faɗan wannan Saddam Hussein ina jin me ko? To za ka ga a wannan lokacin ana faɗa tsakanin ko Amerika ne da wasu to shi ne me zai hana mutane lokacin da suka ga irin wannan abubuwan yana faruwa su san menene kafin su yi irin abin da ake kira hasty generalization su fasin judgment ba tare da sun san menene tushen wannan abu ba me ya haddasa wannan abu shi ne tambaya ta. Akwai ɗaya nan ga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce mun ji bayanai dangane da tushe da kuma kokari da kuka yi wajen samar da bincike akan yadda waɗannan 'yan ta'adda suke rayuwa da kuma yadda za a iya ƙalubalantar su a cikin adabi a waƙe ko a rubuce. Muna da matasa da dama masu basira masu hikima da hazaƙa da za su iya irin ayyuka kamar yadda su ma waɗanda suka yi waƙoƙi na yabo ga waɗannan ɓata gari ta iya wasu ne suka ɗauki nauyinsu kamar yadda malam Jalaluddin ya ambaci sunan wanda ya ɗauki nauyin waƙar da muka saurara. Wani ƙoƙari musamman daga ɓangaren gwamnati za mu iya samu na tallafi da zamar cewa an tayar da wasu gungun matasa masu hazaƙa da za su iya ƙalubalantar waɗannan mutane da suke yin wannan abu. A shirye muke mu ba da tamu gudunmawa amma gwamnati na shirye an ba da misali da waƙar lokacin da ake ta gangamin samar da haɗin kai mun ji waƙoƙi da iri-iri da gwamnati ɗauki na wanda kullum kowace rana muna jin su a talabijin amma yanzu ba a jin irin wannan amma muna shan turanci da yawa. Ya yi gode. Tambayoyi guda hudu ne na jin guda biyu ko uku ma duka wajen Abdulaziz sauran ɗayan kuma tana zama general. Abdulaziz Billah. To, salamu alaikum. Na farko zancen investigative journalism ya ganin babban abun personal decision ne wato ɗauka ma kai ne tare a da ka kullum tun kafin mabi zo matakin da mutum ya kai muna ji ana fara cewa in kana son I remember na taɓa hira da Malam Muhammad Haruna ina ga 2013 da zo na hira da shi a Kaduna a gidansa akan lokacin muna wani shafi a jaridar Blueprint ina aiki a wurin na tambaye shi akan what makes a good journalist. Ya ce you have to have fire in your belly. So idan ba ka da irin wannan tunanin gaskiya zai wahala saboda ba abu wani wanda bari dan kasar ni mai sauraron waƙoƙin gargajiya ne kwarai da gaske. Akwai wani makari da yake cewa ina ga mai tarewa babu da yake cewa banza gudun kare mai tsoro ko ya cira ba zai kama ba. So idan ka tura mutum ma idan ba shi da courage din ba lallai ya iya yi ba. Na tuna cewa for example abu da yawa lokacin da na yi investigations a kai abubuwa da yawa na yi na 'yan siyasa wanda wasu sun ta tsoratar da ni cewa za a kashe ka za a yi wane ne. Akwai wani particular gwamna da aka ce ai wannan mutumin is very diabolical zai iya wannan dinka
gwamna ne har yanzu yana kai lokacin yana kujera yana hawan yana first term. I didn't bother, na yi abin da ya kamata na yi, haka ma wasu da su daban-daban. Sannan na wannan magana security, misali ko ma fara reporting da ne a Daily Trust, da na Daily Trust I'm supposed to be an editor, so I'm not expected to be on the field. Amma wata rana ina ga satiya na farko or so, I was in a meeting, aka ce okay, we needed somebody to go to Baro Port. Lokacin Buhari had commissioned that port, and like 2 years later, it was still not functioning. Who could go to Baro? Aka shiru. That's I will go. So editor. Yes, so that was actually the beginning da ma yasa na fara fita field. Magana su masu na insecurity, na je zuwa wajen turji, to be honest ni da kaina na dan ji dan amma daga baya, you know, thanks to Dr. Murtala kullum zan faɗa ya encouraging dina mu je ma da shi ya ce zai shi ma he's willing to go, yana so ya experience it. Na san cewa mishi duka ma twice da na je wajen su Halil wanda har yanzu hoto na ana magana bandit kusan shine most popular picture da ake amfani da shi, hoton su Shehu Rakeb da sauran yaran su da suka yi masking face din su da kaki da kowannan wurin ma akwai fargaba definitely, amma idan kai sa kanka cewa a sai da rai a samu suna ne because na san cewa for example babu tunda gwamnati hukuma bata sani ba za a iya zuwa kawo hari a hada da mu da sauransu, kuma in both cases muna wurin an ce ai ga an ga gilmawar jami'an tsaro, haka muka wurin. So wannan kenan, dan magana ta biyu ina ga maganar gwamnati yawa, to wannan baran iya cewa za a yi ba, amma dai abu ne wanda na san cewa is very possible, saboda ita minista mai kula da abubuwan art yar arewa ce kuma yar Katsina, sannan na san ita ma da kanta ta mun taɓa ma yin zama da wasu masu ruwa da tsaki akan irin wannan, akan yadda musamman irin abubuwan da Sulaiman ya magana a kai ma patriotism, ta ya za a yi a samar da content da suke nuna kishin ƙasa, suke nuna suke addressing kuma yadda ake kallon Najeriya ma da mu da kanmu da kuma a waje, saboda wata babban matsala da muke da ita shine dan Najeriya, average dan Najeriya bai yadda da Najeriya ba ma, so kuma idan baka yarda da ƙasa ba shi sa kuma dukkan matsalolinmu suke ma ƙara gaba maimakon su baya, saboda in baka yarda da Najeriya ba, don me zaka ba wa Najeriya rayuwarka, don me zaka bata lokacinta, don me zaka yi aiki tukuru, don me zaka yi, so wannan kadai is a problem. Dan kuma of course daga waje ma ba a ganin Najeriya da mutunci saboda watakila yadda mu ma ba mu dauke ta da muhimmanci ba, so wayannan abubuwan magana ko tsaron ko maganar ci gaba da kishin kasa da abubuwa ne masu muhimmanci. Allah ya yarda idan na koma Abuja zan yi kokari ne magana da ita minista mun kan me za mu kokari mu fito da shi na musamman, wani shiri na musamman wanda ko da ma tunda ita ma na san tana da hanya ne ma kuma da dan little mutane da na sani mu samu ko da alternative funding ne ba lallai sai da gwamnati ba, saboda wani abu mutane suna ganin kamar gwamnati tana da kuɗin yin komai, amma ba da haka bane ba, so za mu iya neman ko da wata hanyoyi ne na kuɗi da za mu samu domin yin wannan. Akwai tambayar Halima wadda ta yi magana cewa me yasa ake ganin waɗannan yawa wannan tambayar ma akan me yasa ake ganin waɗannan 'yan ta'addan, ai daidai wani karkataccen wani ne, kuma one man sent is another man's devil ne ko, so wani lokaci su da Jalaludeen da ya yi wannan maganar cewa su a wurin su fa waɗannan mutanen 'yan kwatar 'yanci ne, don haka misali don baki misali, do you know that kusan dukkanin matan Bello Turji wasu dattawan Fulani ne suka ba su shi kamar irin sadaka din nan suka hada su saboda kawai suna ganin cewa suna ma son su hada jini da shi, to haka yawanci waɗannan ga 'yan ta'addan da yawansu mutanen suna ganin su cewa su ne masu kwatar musu 'yanci a hannun zaluncin da ake yi musu, so daidai wani ne karkataccen wani. Kuma kamar yadda ga shi Abdulaziz zai bayani tun daga shekaru 50-60 suka wuce wannan al'adar da tana a wannan yankin,
sarkin musulmi shi ke da sarkin barayi. Sata ce ake yi, ta riga ta zama al'ada, ta zama cikin al'umma. Saboda haka sarkin musulmi zai kira jarumin da ya fi jarumai na satar a zo a yi naɗi a ya fara wa fadar sarki, shi kuma ya je ya ci gaba da mai hidomin shi a tsakanin al'ummar shi. So abu ne wanda yake ba wani abu ne sabo ba, an riga an saba. Yawancin su ana ganin su a matsayin jarumai ne akan yanayin aikin da suke. Mu kuma da muke waje muna ganin kamar ba jaruman bane, saboda haka muke ganin cewa ya kamata a samu mai abubuwan da za a yi musu wanda ba shi ne ba. Wannan al'ada ce wata take ta riga ta gizo a cikin al'umma ne. Ina jin wannan shine daga ƙarshe. Mun gode kwarai matuƙa da mun samu wannan dama muka zo muka yi wannan tattaunawa wanda ni taiman daɗi kwarai matuƙa a cikin wannan zama da aka yi na baje kolin waƙoƙi na ƙasa da ƙasa a Kano. A madadin masu gudanar da wannan harka muna godiya Abdulaziz Abdulaziz, muna kuma fatar za mu ga wani abin kamar yadda kashe ɗin, ko da ba da gwamnatin ba, ko da ta wata hanya ne daban. Sulaiman kullum tare muke, kuma tunanin kullum haka hanya yake. Za mu ci gaba kuma ba za mu fasa ba. Mun taɓa yin irin wannan kamar da aka abin muka hibab, kuma ya yi armashi kwarai matuƙa, kuma yana taimaka wajen al'umma, kuma shi ne tushen wannan. Da ladin mu daɗe wa haɗuwa, amma yau ga mun sake haɗuwa physical, abu ne na jini. Mun gode kwarai da aka samu wannan dama, sannan kuma abin da ake yi kuma a ci gaba da gudanarwa insha Allah za a samu sauƙi da ƙarshe. Sauran waɗanda suka samu dama halarta wannan taro da kuma wannan biki muna godiya. Allah ya biya kowa da mafificin alheri. Please put your hands together once more. So we are a bit behind schedule, and we're going to move on to another activity. I've been waiting patiently. I know I've said I've been waiting for these activities, for a lot of activities actually, but this one in particular is something. So now is the time